Yawwa babban producer na daga ne wallahi wallahi na daga ne wallahi Allah ya haifa wannan yaran ne ba ko ba ba wallahi wannan yaran da kake gani dana ne ina so a haife amma Allah ya dani wani asali barci ba ya ce ba za a haife wannan yaran ba mun Allah da ya zo duniya ko zai mutu sai an haife shi wannan an jinjirin ba ko kumurci zai mutu sai mun haifo shi darakta darakta bari mu ba su sako to ba su sako wannan yaron ba ma san a haife shi kuma ba ma so a barar da shi kuma ya uwar ba ma san ta mutu duk wanda ya sake aka haifi yarin nan ko shi da shi da wanda ya cikin ya haɗu ni kuma zan gaya ma gaya masa ne duk wanda Allah ya tsara zai rayuwa babu wani mahalukin dan adam din da ya sai hana shi kai baka babu shi wallahi babu shi babu shi saboda haka sai an haife